wannan kidan tica ne wannan batun tica ne tica uban karatu wanda ka ganshi duk wajen nan babba ne da yaro ba dan akwai tica ba shi ma ba zai iya ba wanda ka ganshi duk wajen nan babba ne da yaro albarkacin tica ne ba dan akwai tica ba haka nan ba zai iya idan ka aibu danka ka kai shi gun karatu tica isa ya kai tica idan ke farce isa idan ke farce sannan ya wanke riga ije aji ka gane yaro idan karatu idan kwa danka ya kwana ɗaya ya kwana biyu bai zo cikin tica ka gane zai bi shi har gidansu idu ba lafiya ta yi masu dokta bunza to ai ga su dokta bunza bunza ma'aikace ne idan ka haifi ɗanka ka kai shi gun karatu in kuwa ka kai shi gun karatu yayyayi university yayyayi yamal da rasha ya gangara america sannan ya sauka rasha ya gangaro ta london ya zo gida ya zauna ya yi gida da moto sannan ya samu aiki malam a kwan a tashi wani ticen ku bai da keke to me ya sa hakan nan na gane ku ticoci aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke ba taimakon ƙasa kuke yi kuraya yara sannan kuraya manya kuraya yau da gobe injiniyan gidaje masu kera hanya da masu zane-zane ba dan akwai tica ba su ma ba sa iya ba aiki na duniyan nan tsari na duniyan nan mulki na duniyan nan akwai tica ba kowa ba zai iya